shegyan kanta ko ma sata kake mu a gona na ne kama ma fi ni ma kanta ma sai yo kila ma kana mun ko kana ga yo kira din da RPB abu na kuye 300 din sa ko ben ki so da bara ni tsari ana wanda ke mun ba kar ka manta kai addu'a daga nan kuma ka kuma dan uban ka ni kake ba shawara to dukkan aibe kana je islamiya ba ina saka ba cinya giza nake ci ba ruwa na da kan zakara wanda yake fara sai dadi tsatsa kai ma haka kake yi amma karin zarafin more rayuwa ubangiji ya Allah ya tsare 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 bismillahir rahmanir rahim subhanallah kalu ma mun baba limanci aljalila dana yo wallahi limanci baba tsaya bara ni fitsari a nan guraren nan aljani ya biyo ni muraran nan da kai kana wajen shi da zaka fitsari a nan to ka rika abin ka sabunta gida